Jibril on the beat. Shugaba Rasulullah shi ka taimaka min ka ban guri. A gaza Rasulullah shi ka taimaka min ka ban guri. Shugaba Rasulullah shi ka taimaka min ka ban guri. A gaza Rasulullah shi ka taimaka min ka ban guri. Farko Ubangiji jalla wahidin zan saka ciki, ƙaramin tallafi jalla wahidin na ɗauguri. Tun da ka da ɗan na ce jan gwarzo, babu tamkar ka gane ni dole in yi famo. Sanni dai Alhaji Ibrahim babban bango, ga murocin dutse haƙe kawa ne yaro. Ka zamanto in kai nuwa da shegun rabu, bayirin ka masoyin kware a yau na dusu. Yau sanni dai hadimin kwarai, alhajin Allah mai habin yabawa, ba kamar ka guna. Alhaji Ibrahim gwanin mu mai kamala, bayan facota bare ya mata gawa. Shi halin kwarai ne gare su mai gidana. Alhaji Ibrahim kira ni yar Saudiya, na zo gare ka nema na samu bu na zauna. Ka duba mai yabanka Alhaji Ibrahim, na taho da baiti kankane na yoshi, babatun na bar shi a gare ka gashi. Na iso da baiti zanawa masoyi Arti Ibrahim, sanni dai masoyi mai ado na yaye, ka ɗararwa kwari ba irin kana je, tambarin kana yi me kake nufi ne. Na iso da yayi in yaba wa kwanki Alhaji Ibrahim, mai hali na yanzu mai abin faɗidu, ba kamar sa yanzu. Rabbi ya daga su, masu hassadar su suke akan su, ba ruwan shirin su. Rabbi ne ya baku ba kukin hirin su. Rabbi dai ya karawa alhajin mu gashi, sanni Ibrahim alhajin Allah, ba kamar ka gona. Kana cikin Saudiya ka roƙi guntabara, ka sanya waɗannan a cikin yabansa, ba irin ka gona. Alhaji Ibrahim ma'alantanawa, tambari na doka kayi minni kyauta. Na ji daɗi ni kwa shine na maka kyauta, irin na tambarana Allah ƙara yarda, gwanin da baya tsara. Ni da tamburana na lallabo gurinka, shi ne na yi ma ba zan yi in gaza ba. Idan ka ce na ƙara za na ƙara yi ma. A muke da suna yau ta abun Alhaji Salisu na mujan gwarzo, Allah raya yaran nan. Ranar farin ciki ta zo, Allah raya yaran nan. Ta abun Alhaji Salisu na mujan gwarzo, Allah raya yaran nan. Almisawir na sanya Rabbana ka ban dama, almimiti kai ne sarkin da ka wuce kowa. Rabbana ka ban dama zan yaban gidan suna, Jalali sarki na ƙara ban dubun dama. Farin ciki masoya aure na ƙauna isiya, an banki ne fa Zainab na ce ki duba. Farko na sa Ubangiji na al'amura na sarkin da shi ya yi mutum har da aljani mawa. Ga bujimin zaki dai hajji sani na Allah babu irin ka masoyi. Rabbi almutali Ubangiji zan sanya, garaban dama zuljalali na dawowa. Zan yi bangon
sa ban samu ba sannagewa gwanin mukatarar wa magauta dole su yi haƙuri bakan gizar raba kyauta antisa ne irin kanifa ban samu ba sannagewa ta kunki ma kaɗai hana zamba tafiya ta bada kai ba kamar ka guga majinginar munawa kaɗarar wa yara ba sa yi nasara ba ba kamar ka guna da can bari na zoma dole in yaba ka gashi malami ma gashi hadimi ma ɗaga malami ma sannu malami ma uba ga malami ma tambarin ka oga a yau na kirkirowa ba kamar kanawa majinginar mu oga kaɗarar wa yara su barka oga wani tun tsaron nan ba kamar karen nan sha zaman kasan nan ilahu dai ya baku ma a gishirin ku mai hasada ya bar ku dole mai ya baku kwamitin tsaron nan malin salisun nan ahaliya gwanin nan ba kamar sasan nan kwamandan muran nan shine ya zo gurin nan ya gyara duk shirin nan mai hasada ya bar nan ilahu ya azama mai hasada ya barka wani mu ba ya cuta Allah ya ƙara yarda na da tamburana gare kai na doka mai hasada ya barka tabara ne ya yi ma ubangiji ya ƙara domin salati kansa ga annabin mu nura ba kamar saguna annabi ne na roƙa ba kamar ka nuran ranar farin ciki ta zo murna muke da yin suna yagon a hajiya zainab ranar farin ciki ta zo murna muke da yin suna yagon hajiya zainab ranar farin ciki ta zo murna muke da yin suna yagon hajiya zainab mallaki zan sanya a sarkin da shi ya yi raina ubangijin da baya bori rabu karaban dama ka satirta wani allahu zan yabin gidan suna waka na zo ta sunan jariri yannan muna babban jigo gwanin mu ga dan majan garin mu ya ɗarwa yan maza babban jigon gidan mu ga dan majan garin mu ya ɗarwa yan maza sunan Allah ubangiji za na saka a fadi shi yayi mutum da aljani jallaka a gaje ni in yo waƙar gwanin mu babban jigo